ƙara jini sosai a jikin mutum da kuma sa ciwo saurin warkewa saboda yawan sinadarin iron, vitamin B12 da kuma proteins da yake ɗauke da shi. Sirrikan da ke cikin naman raƙumi guda 5. Naman raƙumi na hana kamuwa da ciwon zuciya a sakamakon yawan cin maiko. Domin naman raƙumi ba shi da yawan kitse mara amfani a jikinsa, wato LDL cholesterol. Naman raƙumi na ƙara ƙwarin ƙashi a sakamakon yawan sinadarin calcium da yake ɗauke da shi, wanda ya fi na sauran nama yawa. Naman raƙumi ya fi kowane nama lafiya, domin a cikin namansa akwai sinadaran da suke kashe ƙwayoyin cuta ko da sun shigo cikin tsokarsa. Saboda amfanin da naman raƙumi yake da shi, wasu ƙasashen kamar su Somalia, India da ma ƙasashen Larabawa wato Middle East suke amfani da naman raƙumi wajen maganin kala-kalar cuta kamar su hawan jini, pneumonia, hyperacidity da ma sauran cututtuka da suke da alaƙa da numfashi. Yana ƙara